cikin haƙƙin iyaye yace a'a kai baka biya komai cikin haƙƙin iyaye ba saboda ni yanzu kai duk abin da ka kai mata so ka kai ta mutu na dai kokari ta mutu kai ka samu galgala kana kyautata mata kana jin tausanta kana jiran kwanukan ta su kare ta tayi ta baka wuce amma ita san da ta yi ma wannan abu rayuwarka ta kafanta rayu ba mutuwa take so ba saboda haka iyaye da sun ka taho ma gargara a ce mutum na jefar da iyaye nai yayi sati guda bai ce uwa ta ina kwana ba wannan ya kai inda ba za a tsine mishi sati guda kuna gari guda baka zo ka zauna kohon ma'aihiyarka kace mata ina kwana ba kai wata guda baka cire 100 kan ba ma'aihiyarka wani irin mahaukacin rayuwa ce wannan rayuwa ce wadda ba ta musulunci ba musulunci bai koyar da haka nan ba musulunci bai koyar da haka nan ba kai sati guda ina kwana ma baka ce ma'aihiyarka kai wata guda naira kaza ka ba ma'aihiyarka ta ci goro ko ta baka bata naira guda baka da amma kana sawa nan ka diba ka tayi wajen mai nama ka ci na 500 a yanko mini ka sha koka ka sha kaza ga ma'aihiyarka gida sisi baka iya bata wannan in Allah ya sa ta ba amma hita ya bude ya ta zuwa mata ne ta zuwa saboda bai da amfani ya jama'a musulmi kowa ya san kiman ma'aifa manyan mutane na wallahi ba a rena ma'aifa wanda duk ya rena ma'aifa ne zai cike ne cikin jahannama duk wanda ya rena ma'aifa ne zai cike ne cikin jahannama saboda haka a ci da kyau birrul walidaini ba wai na matasa na ba har wanda adda hurhura bai kula da baba ne ba wallahi zai cike ne jahannama saboda haka da an ka ce birrul walidaini ga baki ɗaya komai girman ka inda kana da ma'aifa to biyayya na kuma dole sai kai ma'aifa fala taqullahu ma hubbin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه ko kace musu kai ma cewa kai kace musu kai baban ya dan yi shekaru kila ya kama wasu ababe waɗanda ba daidai ba kace mai kai ma aka ce kace mai kai wale kai ni wallahi ba ka dame ni wallahi baba ka kai mai ko ina wannan zai shiga wutar yin mai hankali wallahi saboda haka yan uwa a kiyaye da kyau an ji ko Allah ta